Ke, ina za ki na ganki ta nan? Ina ce ta aike ni gidan kawo Zalahan. Gidan kawo Zalahan shine na ganki ta nan? Wani ne nake bi kuɗi shine na biyo ta nan ko zan gansa sai na karɓa. Ok, to ki sauri ki je gida idan kin je ki dan dora mun ruwan wanka. Ki sauri, kafana da ba ki dora ruwan nan ba dan wanka zan na fice. Ina wannan bakon da muka gani ranar nan shi da Khadija. Wannan bakon ko? Jiya ma na sake ganin su. Ya kace gaji ko za mu je mu ci kansa ne kawai? A'a, bari mu fara gama da wancan mara kunyar da ya taba kan oga tukun. Na so daga baya shi ma sai yi ma hukan kan ma shi ma sai mu ci ta kasan nan kawai. bayani na umma ta tafi kuwa na ga duba wannan ta umma ta tafi wata karbo kudin bashi shikan da take bi ita ta tafi karɓar biyan bashi kai kuma ka zauna har wani rubuce-rubucen iska kake yi kai wayan ma tambaye ka ma wayan ka gama wannan karatun me yake son zama ai yaya ina son in zama mashahurin dan siyasa ne kaga duk sanda Allah ya sa na zama gwamna duk wata kwangila ta ninka ta inda shigowa Allah ka fara kai mun bai ina dauka ma wani abin arziki zaka faɗa mu kai kana wannan ƙauyen hawan tunanin zama gwamna yake ya wannan ba abin arziki bane yanzu idan na je birni zan iya kunna ina ba ka yanzu
wannan maganar ba. Kai ka wani irin mara mutunci ne? Ka wani irin yaro ne? So nawa kake son halaka da yaron nan ne? Shi ne za ka shiga gari ka je ka samu kanwar ka lalaka wawwanka mata mari. Su zo har gida guri suna neman ɗan nan? To ita ma ba laifinta bane ba ita ta zo ta fara shage. Ta shage ka to shine sai ka mare ta ni ka ja min masiba? Kai wani irin fitinanne ne ni kam? Kai na baka da mutunci. Wani kan Ismail in tambaye ka. Ina jin ki. Yaushe za ka koma birni? To ba. In gaji da gani na a garin naku. Ko kaɗan ni ba gajiya ne da kai ba. Kawai dai ina so ne in ji ranar da za ka koma birni. Kaga sai in haɗa kayana in bi ka. Ke buwa? To idan na je idan na mun cewa da iyaye na ke kuma wace ce? So ba kai ka ce in muka je birni za mu yi aure ba? Kuma dama ni ba zan tafi ba sai na faɗa musu. Kada fa ke da kanki. Kin san ko kin ga mama ba za ta yadda ki bi. To yanzu haka ma kaga na faɗa mata kuma ta ce ta yadda. Idan ma baka yadda ba ka zo mu je ka ji a bakinta. To shikenan Hadiza na yadda. Amma ni barin koma gida daga nan. Ban gane ka koma gida daga nan ba. Kana nufin ba za mu ƙarasa ƙofar gidan namu ba? Ke ma kin san ba zan ƙarasa ƙofar gidan ku. Saboda yayin ki kin san ma ma shi da shi. Idan na je ƙofar gidan ku komai zai iya faruwa. Da haka yi haƙuri gida daga nan. Kafin na tafi, ke kin san zan sanar da ki. To shikenan. Ni ba. To a gaishe mun da Hadiza ta. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam. To me yake faruwa ne ko fara ababu abu da ke haba sai mata ya dake ki dan murmusa an gani ma Kai ma ai ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Tun yaushe ake ce maka ka toye da iyayenka amma ka ki ka toye. Kuma gashi babanmu ya ce ni aurar da ni zai. me kika ce da kunni na fa na ji fa abin da kike faɗe fa to shi wannan waye shi me ya tara kuma a ina yake dan waye shi Ya ce dan abokinsa ne. dan abokinsa So mun yi in abu da kai saboda ba ka da sana'a. ba ni da sana'a ke kuma kika ce masa me To ni ya ce masa ne ma ban san sana'ar ka ba. gare ka sarki Allah muke ta roƙon afu Ka gani ga wanda ma za a ban nan ya zo. Atunena aba atunena ai jiya mafarkin ke amma dai waye wannan tukunna Ina san sa ba. ba ki san shi ba inda aka irin fitinannun garin nan ne wanda ba su sana'a komai sai karyar bala'i Allah wallahi atune ai jiya mafarkin ki ne na kasa sukuni na ce dole sai na zo na ganki atune to ya su umma da abba da kowa da madalla atunena yau ba za a man ba
Adina kina ruda na tuni. Adina soyayya mai daɗi wallahi. Wato ko ni wallahi da in rasa ki gwanda na rasa kaina saboda in babu ke babu ni. Allah wallahi ina ne ba zan ke zuwa akan ki ba. Wallahi zan ba da raina fansa akan ki. Wallahi Allah tuni. Ni dai burina a ce soyayya ta tana nan a cikin kalbinki. Kin gane abin da nake bukata ke. Adina. Ayo soyayya. Adina ai zaki tafi to shikenan. Shikenan zan dawo gobe da yamma. Adina yau da bayan je gida Adina a gaishe da su umma. Yariyar nan ta yi. Ya na gan cikin to hanya kina kuka. Wanda Amina fitinan ne ya zo ya babbata min ga abinci na. Durun wannan kai ya tsago kansa mai gida. Durun uwa salatin arna. Yaron nan muna neman sa kusfa ba mu gan shi ba. Shine yau ya ƙara zuwa ya taba ki. Mu je ki nuna mu inda kuka hadu. Mu je mana. Mu je. Dama ku nake nema. Kan saboda dan marasa mutunci ne. Ba ka da mutunci shine kuka kalli mahaifina. Har kuke furta mai rashin kunya. Watan kai ne ma da mai dariya ko? Ruwan bashi a gurin wallahi da ma ina neman ka. Wallahi yau sai na ga wanda ya tsaya. Ruwan bashi. Ita yanka. Sai na ga wanda ya tsaya maka na faɗa ma. Yau sai na ga wanda ya tsaya ma. Yau zan ga wanda ya kwace ka duk ƙarshen rashin kunya. Wallahi yau kun taɓa tsuliyar ku. Kawai malam kawai sake. In sake ka, a yi sakakka na faɗa ma bu. To wayannan yaran ma ka shiga sabba su baya take na gashi sabba sai dai bari. To mu dan ba mu kalli me zai faru. Saboda shi sama. To ka shi. Sama. Illa. Shikenan ka gani. Kaga mun ga ma to na ga ma wanda ya shi ba ga ba ai wanda ya sai dai Allah sai dai Allah lallai wa'annan kun so kano su da yato sai na banka gidan ku ta yi ayyo gogona ba ba da kadewa a nan ne shi ne za ka yi babban munafurci na dama tun ni kwanaki nake neman ganganka na yi mutunci. A munafurcin kama nai? Dan na je na gaya mata abubuwan da suke faruwa game da kai? Ba, to me ruwanka da rayuwa ta ina ruwanka da ni? Shi kenan ba za a faɗi gaskiya ba ma faɗa kenan a tsawatar ma ba ka so. Lafiya ke kuka? Rike wannan kuɗin. Da Allah abba kai wa mahaifiyata kishiya. Ai ke da kin san muhimmancin uwa da ta ɗauki tsawon watanni 9 a cikinta ta ɗauki larura da matsala da rashin lafiya ta jure ta ci kashinki ta ci fitsarinki ita ce za ki zauna ki ce sai kin tozarta ta
wannan al'amarin tabbatacce ne gaskiya. Kin cika ya da duk wani mahaifi yake da burin ya samu. Ka san wace ce yarka, ka kuma san irin tarbiyyar da ka bata. Ma Allah ya mata albarka. Ki ma haka. Yanzu na fara shiga daki ma kisan wanda zai zuwa zan samu shi wani tsire mai ɗargo ruwa sakamakon wannan an sarci gaba ne. Masu iya magana na cewa halacci da butulci a rayuwa tabbas wannan halitta ne, sai dai mai tunani kuma shi kadai ke iya bambancewa tsakanin yadda zai aiki da su. Wani alƙawari. Ashe kai ka daure mata gindi take abin da ta ga dama. Sai ki je ki gyara tsakaninki da aurenki, domin tsakaninku ne kuka sa abin da yake faruwa a kai. Amma yanzu gidana dai wallahi ba zaki yi ba. A tasiri irin na aikinta, a tasiri irin na tunaninta, a tasiri irin na lissafinta, ta yi kokarin bambanta tsakanin ƙarya da kuma gaskiya, sai dai kash a lissafin nata daban yake. Wani alƙawari. Duk irin wannan taimakon da mata suke su rufa mazajen su asiri ke baki a ciki. Ya dai kamata malam a janye magana auren nan tun kafin lokaci yayi a fuskanci bacin rai. Wannan al'amarin tabbatacce ne gaskiya. Zabi na irin na masu kurman baki, ta dunkula hannunta ne amma yayin da ta bude shi carancan sai ga yatsu irin na ƙari an samu a saman sa. Shin menene da baibayin kuma menene sirri? Wani alƙawari. Ko ki wani wai haka shauran mataye suke da mazajen su a cikin gida? Wanda abin kamala idan da fahimta juna me zai hana ba za a yi haka ba? Irin abin nan ne da ake cewa idan ka gama kaho zai fada rijiya to tabbas ka karkatar da sandan sa kar ya fada. To ta yi kokarin ta maye gurbinta ne tsakaninta da mahaifiyarta, kishin yake tambarwa tsakanin su. Mahaifinta mutumin kirki ne, uwarta kuma ta sha ta layi da kirkinsa, sai dai kash a inda gizo yake sakar yar kuma ta sha ta layi ne da uwar. Takwakin da ke cikin wannan shiri kadai zan bambance maka shin menene abin da yake faruwa tsakanin uwar da yar. Wani alƙawari. Ka san fa duk mutumin da ke amana ba sai an je lahira ba fa. Wallahi a nan duniya za ka girma abin da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalla munafikar banza munafikar wofi. Allah baya tare da ki. Oke, wato in ta je ita za ta ci abinci a gungantalinta, ta ci abincinta ni kuma ko oho in yunwa ta kama ni, olsa ta ci karfi na ni in mutu kenan. Uban ka nace. Dan iskan ina ne kai? Kashe ta za ka yi? Hausa kake? Nace dan Allah dan Allah kar ki faɗa kowa abin da ya faru. To ni dai abin da nake so. Wannan yaro dole ya saki wannan yarinya saboda azabtar da ita da ita. To haka nake so in ji magana ki. Zai sake ta. To shi ne ba zan bata ba. Zai sake ta. Zai sake ta. Zai sake ta. Labari da tsarawa Kabir A Yako, shiryawa Nura Biki, mataimakin mai bada umarni Saddam Sharada, bada umarni Sa'ad Hassan Kyankai. Wani alƙawari. Maza ku yi mana subscribing a tashar mai suna Wani Alƙawari TV, nan ne kadai wannan shiri zai fara zuwa muku.